Yawa barka dai. Mai haka Suhail, ba abin da ka ce min. Baka ce min komai ba. Kuma baka nemi izini na ba. Za ku je kawai ku bude wuta a cikin al'umma? Yalla bai Bilal, yalla bai Bilal. Saran kainuwa rayuwar mu ta Pakistan ce, mutuwar mu ma gan Pakistan ce. Haka ne ya kamata ya zama kirarin duk wani ba Pakistani. Wannan magana taka ta burge al'umma ce a ran gadi Suhail. Pakistan kuma kasa ce dungurungun. Baka kai baka ce wani abu dangane da ita kuma a madadinta ga sauran duniya. Je ka gwabza kai kadai. A nan ne za ka fahimci cewa India ba wai kawai kasar kafirai ba ce, kasar jarumta ce. Domin kuwa da ce kasar kafirai ce, da kuwa zuwa yanzu ta zamo tamu. Sai ka je ai ka roki America. Yaro, lalle ka iya bakinka domin kamar yadda kungiyar ISI za ta iya martaba ka, za ta iya fito na fito da kai. Me za ka yi? Me za ka yi? Suhail. Yawwa, ka san menene ya sa na damu? Nan da sa'o'i 12. Inda ya shiga ya fita zan nemo shi sannan na miƙo maka shi. Aiwa gaba ɗaya karaci ɗaf.